Alhamdulillah wa salatu wa salamu ala rasulillah wa alihi wa sahbihi wa man wala. Kamar yadda ake ganin mu a hukumar Hisba mun kira in TikTok mun zauna an yi ba da shawarwari, kuma bayan an gama ga ita Murja Kunya ga DCG bangaren operation Kauda Batala ga kuma Dr. Hadiza mai kula da tarbiyyar mata a hukumar Hisba, mun ba ta shawarwari, mun mata nasihohi, mun kuma gaya mata abubuwan da mai girma gwamna ya faɗa ni cewa ana so a taimaka wa rayuwarta, domin abubuwa da ake gani tana yi na kurakurai waɗanda ba su dace da tarbiyyar ya mace ba. Ana fata waɗannan abubuwa Murja a daina su, a karɓi nasiha, a karɓi shawarwari, kuma a aiki da abubuwan da muka gaya miki a matsayin na iyayenki masu baki shawara, masu son su ga rayuwarki ta yi kyau, mustaqbal ɗinki ya yi kyau, ke ma wata rana ki zama ke ce za ki nuna ma wani abin da yake na kuskure ba.